الله الرحمن الرحيم كاب يا عين صاد ذكر رحمة ربك عبده زكريا إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك رب شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا إنا لله وإنا إليه راجعون الله يبارك وإلا يبارك كل شيء له ولديه مصير وإن لله لسنة النبي الأمة النبي الرحمن اللهم صل عليه وسلم منك على الدنيا لله يستحيي المصير إنا نقول الله Thank you.
Halin da muka samu kanmu muna yin salati ga Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ɗan uwansa da sahabbansa da wanda suka bi shi kyautatawa har zuwa ranar tashin alkiyama Allah sa muna cikin su muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kan iyayenmu da iyayen iyayenmu da sauran jama'ar musulmi malamin mu Sheikh Ismail Riza malamin su Sheikh Abubakar Mahmud kuma Allah gafarta musu Allah sa su huta mun rako malam shugaban malamai ta kasa da kasa Sheikh Muhammad Athani Hajingir da mu raka shi ya gabatar da ta'aziyar rashin wannan gwarzo wanda ni ina cikin waɗanda suka ganshi wato kafin ranar da zai tafi zuwa umra saboda yana zuwa can birnin Kabi din daga Jega su zo tafsiri da ɗaya daga cikin aminansa Alhaji Muhammad Dantila to ranar da zai tafi suka ce mana gobe ne za su tafi muka gaisa da shi kuma kamar yadda na san halayen Alhaji labaran da mai kana Jega a mai martaba sakin kabin Jega a shi suna da dangantaka
to sai ashe shine wazirin je gadin to akwai kanin shi Allah ya sha'aibu sai sarki yace mun zo sun gaida ni a gida sai ce to ai shi waziri babba yana Abuja wato Allah ya sha'aibu shine waziri karami saboda sha'anin abun nan to a lokacin shi kuma Alhaji Rabban din ya wuce kenan to gaskiya abinda na sani na Alhaji Labaran wanda ma'aiki sallallahu alaihi wasallama ya ce uzkuru mahasin mautakum ku ambaci kyawawan halaye ko dabi'u ko ayyuka na mamatanku to cikin abinda na sani na Alhaji Labaran na mai kana jega Allah ji kansa Allah sa ya huta akwai da wama da tsayawa akan sauraron wa'azi kuma shi wa'azi baya zaban guri ko kubi ne daga mai wa'azin sai shi yana iya zuwa wajen kuma shi jeji ko nesa baya da masa wannan Allah ya masa wannan baiwa na biyu kuma Allah ya masa baiwa da kahuwa da tsayawa akan gaskiya wanda kowa san shi a wannan matsaya yake na uku kuma mutum ne mai addini tsakani da Allah to gaskiya rashin sa babban rashi ne gare mu gaba daya kuma abinda muke roko dai Allah madaukakin sarki ya sanya cikin manya-manyan ayyukan da ya sa duk ƴaƴansa da haifa sun yi karatu wasu hafizan alqur'ani ne wasu har sun kai matsayin doktoci to wannan al'amari muna ga in Allah ya yarda insha Allah wannan gida nasa zai ci gaba da tafiya akan sunna da ikon Allah domin cikin ƴaƴansa ba nufan ɗararre a iya sani na to wannan albu ne wanda kowa kuma yana jira ita ce mutuwa sai dai muna roƙon Allah yadda ya gama lafiya da abubuwan da Allah ya bashi yayi na alkhairi ranar da malam yace masa ya bada gudunmawa akan maganar irshad ina jin a lokacin ya bada nasa ko kuma ya turo ina kyautu zaton haka a wannan duna daga cikin ayyukan Alhaji Labaran kyawawa kuma wannan masallaci kowa san irin fadi tashin da yayi kafin ginin da shi honorable Alhaji Nasir Dantie da suke nan wannan gurin da sauran wasu irin su commander duka waɗanda suke nan shi kansa marigayi Malam Abbas Hamid Allah ya ji kansa da sauran dai jama'a muna roƙon Allah ya gafarta masa ya sa ƙarshen sa wato aljannal firdaus da rahama mu ma kuma Allah ya kyautata wato tam kuma ina ƙara yin ta'aziyya wa duk bayin Allah da suka zo wannan guri da fatan kuma Allah ya ji kansa ya gafarta masa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh wannan shine wato jawabin shugaban majalisar gudanarwa ta ƙasa Sheikh Nasir Abdul Muhyi kaman yanda muka faɗa dai cikin ziyarar mun ko wannan mun ko malam ne zuwa ga wannan ta'aziyya ta wannan shugaba namu duda ayyuka dake gaban malam kowa ya san inda yake karban baki da sauran abubuwa a hidimomi na sallah amma saboda wannan ainihin rasuwa ta wannan bawan Allah ta girgiza mu kwarai ta girgiza malam dan haka lokacin da malam yaje yace dukan abubuwa da ya shafi gaisuwar sallah a aji sai an gabatar da wannan ta'aziyya muna fata Allah ya ji kan shugaba Alhaji Ramadan na mai kana jega yanzu zamu mika abun magana ga malam da muka rako shi wannan wuri dan gabatar da bayani na ta'aziyya da kuma darusan da zai mana muna fata Allah ya taimaki malam a'udhu billahi minash shaitanir rajim بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين
sayyidina wa nabiyyina Muhammadin sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ajirna fi musibatina hadhihi wa akhlimna khairan minha. Tugaskiya abinda yake tafa da mu riwayat da sunna ta maiki alaihi salatu wassalam da ya dora wannan al'umma ta musulunci akai abubuwa a fagen rayuwa duka in ba wanda ba bayanin sa lokacin rayuwa da lokacin mutuwa fagen rayuwa duka Allah dama yace da manzo alaihi salatu wassalam qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillahi rabbil alamin la sharika lahu wa bidhalika umirtu ana awwalul muslimin ya umarci cikamakin annaba shugaban manzanni annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama ya sanar da duniya duka tunda fagen isar da sako da Allah ya baiwa annabi alaihi salatu wassalam shine duniya duka kuma tun daga ran da Allah ya aiko shi har zuwa ranar tashi alkiyama ba wani annabin da zai so bayan maiki annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama dan ya aiko shi da kammalallan sako al yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islam dina kuma da yace kul atoya muhammad kace inna salati lillahi sallata wa nusuki da yankana wato na ibada wa mahayaya da rayuwa ta gaba daya wa mamati da mutuwa ta kenan zan gudanar da su lillahi rabbil alamin saboda Allah ubangijin talikai yadda yace in yi haka zan yi abin da ya hana kuma zan nesance shi kuma manzo kenan masumi cikamakin annabawa shugaban manzanni mu kuma al'ummar sa Allah ya wajabta mana koyi da shi a fagen rayuwa duka da harkokin rasuwa din na mutun ya zo ya rayuwa duniya kwanan sa ya kare kuma ya batta a lokacin da Allah ya deba bayawa duka zamu koyi da manzo sallallahu alaihi wasallam ga abin da yake ba khususiyar sa bace to shi kansa da zamu koyin da shi laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir wa dhakarallaha katira to in ya dora mu akai zami koyi da shi nassan ubangijinmu ya ba mu umarni laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana tabbas ya kasance lakum dan amfanin ku ya al'umar muslimi isharar ta nuna gaba dayan maza da mata yara da manya kowane mukami mutun yake kai muna da koyi fi rasulillahi cikin rayuwar manzon Allah annabi alaihi salatu wassalam koyin kuma Allah ya ce uswatun hasana kwaikwayo mai kyau so da aka ga alheri nan Allah ya shiryar da mu ya dora mu akai ta bakin manzon sa da aikin sa da tabbatar wasa da sirar zaman sa da al'ummar musulmi sahabbai diban fari kuma shine tsarin bi da bi hakiyama ta tsaya so da haka mai rabo ya kama sai Allah ya ce liman kana yarjullaha ga wanda ya kasance yana kaunar Allah
wal yawmal akhir da kuma kaunar saduwa da Allah a kyakkyawan hali ranar ƙarshe ranar tashi alkiyama. To a tsarin nan na musulunci dama Allah ya ce kullu nafsin za'iqatul maut, dukkan numfashi mai dandanar mutuwa ce. Wa nabluukum bisharri wal khairi fitna, ya kula ya yi muna jarabaku bisharri da abin da yake na sharri dan ku baya so ina da matsala da daci, amma za ku samu wannan jarrabawar a lokacin rayuwa. Wal khair, kuma za mu jarraba ku da abin da yake mai dadi rai yana so, amma an dauko mai dacin can na farko da mai dadin na biyu ga dan adam rayuwar nan ta duniya sai Allah ya ce fitna, gaba daya gwadawa ce. Ranar da mai dacin ya zo mu fuskance shi da hakuri, mu fuskance shi da daukar tsari yadda Allah ya dora mu akai kar mu yi gaban kanmu. Yanzu muna cikin mai dacin rabuwa da shugaba na majalisar gudanarwa na jihar Kano gaba daya, Alhaji Labaran na mai Kano Jega ya cima ajalinsa kamar yadda shugaban malamai bayani jiya. Shi ya samu labarin karfe 9 na rana, ni kuma da yake ba sauraron rediyo nake ko talabijin ko duba internet ba, aiki ya kai aiki sai bayan mun sallame daga sallar isha, sannan aka gaya mun duk aka rufe bayanin ba wanda ya gaya mun. To a lokacin ne na ji jiki da wannan labari ainihin kenan mun samu abu mai daci, rabo da dan uwa musulmi mai imani ahli sunna abokin aiki jagora na wannan jiha mai albarka jihar Kano, kuma wato take a gurin na ce to a aika su shugabani zambaro jos kalfe 6 taho inda Allah ya baiwa Alhaji Lamaran na mai Kano Jega jagorancin al'umar musulmi ahli sunna shine jihar Kano, wanda tun kafin ya zama shugaba gidansa ya zamanto cibiya daga ko ina ahli sunna muka zo sai a ce a kai mu gidan Alhaji Labaran na mai Kano Jega. Kuma attajiri ne dan kasuwa kuma dan siyasa, duk kuma harkarsa tare da addinin musulunci da yin aiki iya iya wasa dan rayar da sunna. Da yadda kaga Kano din nan, haka Abuja inda yake sai da ya zama cibiya ta kungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, guwarsa an yi lokacin da yake masallatan mu bayawa a Abuja a nan inda yake. To akwai katafara masallacin Juma'a wanda suka yi shi a gurin, kuma har yanzu ana gudanar da al'amura na daga addini. To ba sai na tsaya kuma na ce maka
a jahar Kebbi a Jega a guri kaza ba to khairun nasi man tala umuruhu wa hasuna amaluhu ana neman mutum mai alheri to annabi ya hutar da mu wa waken ina za mu same shi sai ce khairun nasi fiye na mutane shine man tala umuruhu wanda Allah ya bashi tsawon rai wa hasuna amaluhu kuma aikin sa yayi kyau to annabi sallallahu alaihi wasallam cikin wani hadisi na nunawa duk gunda ka zauna da mutane to auna da kanka wani abu kake so bayan ka tashi a fada a kanka to i wannan abu wani abu ne baka san bayan idan ka a fada to ne sance shi to yau gashi baya duniya gashi mun cika duniya da ambatan alherin sa kuma sai kai a fada in baka yi ba ba sai wa fada ba dan me dan mutum bai yin ba tsakani da Allah dukan mu mun san abinda shugaba ya fada gaskiya ya fada gurin da zaka je mu je wa azina kasa na jaha na kaza mustarar da alhaji labaran na mai kana je ga ya azo to ni dai na san dukkan mu nan ba wanda ya isa ya ce guda kaza ne burane da kauyuka wani gurin ma sai dai da mun zo duniya lokacin da yake Allah ya hade ta da kayan sadarwa an zo an sa kaset din guri sai ka ganshi ashe ya je mu ma da muke idara jagoranci abun ba musamman ya je ba sai mu ganshi ashe duk da shi a gurin danga shi Allah dama ce yawma izin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awhalaha ita kasa tana da wayansu ajiye ajiye na ubangiji wanda dama ba a san da su ba sai dai alqur'ani ya nuna hatta ranar lahira kasa za ta bada labarin abin da ya auku a kanta domin ubangiji Allah ce ubangijinka shi ya mata lankwantawar tai haka to saboda haka da abin da muka yi a duniyan nan ranar lahira dar za a ganshi kaga ciki aikin sa da jagorancin sa akwai masallacin nan akwai gurin taluwa a makaranta shugaba Mal Nasir Abdul Muhyi ina jawabin bai shiru ba da honorable dante kun ga haduwan nan da kuka yi kuna aiki to kowanne fa irin ambatan alhaji labaran na mai kana je ga din ne domin ice daya baya kurmi haduwan nan da muke yi wa tasimu bihablillahi jami'an wa la tafarraqu duka sai mun ribatu da rabauta da alherin duniya da na lahira daga wajen ubangijinmu Allah tabaraka wa ta'ala wanda shine yace wa tasimu ku yi riko bihablillahi da igiyar ubangiji addinin musulunci jami'an gaba daya da yake alqur'ani littafi ne mai bayani sai dada fasarta mana gaba daya din yace wa la tafarraqu kuma kada ku rarraba to kun ga wannan shi alhaji labaran na mai kana je ga billahi allazi la ilaha illa huwa ba yadda za a yi ya kawo yau dole jiya din nan zai wuce da abinda Allah ya ɗeba masa kenan tamamu ai ga mu yau din to dalili shine namu ajalin ne bai cika ba in ya cika kuma haka zamu koma ga Allah Allah ka raya mu muna musulmi masu imani Allah ka sa mu cika muna musulmi masu imani Allah ka mayar da kabarin mu dausayi daga dausayin aljanna
gaba daya ma Allah ka daga darajojin mu ranar tashi alkiyama ka sa aba mu shaida shiga aljanna a hannayen mu na dama Allah ka shigar da mu aljanna firdaus da rahamar ka mu da iyayen mu da malaman mu da iyayen mu da matan mu da haulan mu da sauran jama'ar musulmi gaba daya duk gaskiya mun zabu mu zo nan dan yana cikin gurin da zai samu gwaggwaban lada in Allah da alahira jagorancin jahar Kano wanda ba shi ya nema ba tsari ne na addinin Allah ayyuhallazina amanu atiullaha wa atiur rasula wa ulil amri minkum ran da muka yi zama da ku sai Allah ya lankwanta sai na ci to kai alhaji labaran na mai kana je ga kai za ka rike jagorancin gudanarwa na Kano da karfin Allah ya ji abin dirin ya ci to shi yanzu ba yadda zai ya karba tsakaninmu da Allah ranar da aka yi wannan abin shi ma shugaban malaman ma bai je gurin akan zai zama shugaba ba ko ya je jama'a mu ma da muka je ba mu san su ne za su zama shugabannin ba da Allah ya rubuta za su yi sun yin ko ba su yi ba to Allah ya ji kan alhaji labaran na mai gana je ga shugaban malamai majalisar ku ta jihar Kano tun daga matakin jiha har kananan hukumomi kwamitocin masallatai shugabanninmu na rasa a kungiyance to nazo in yi muku ta'aziyya dan kuna da haƙƙi sannan ƙasa guri daban-daban kuma na ce aje wajen iyalansa dangin uwa dangin uba a can je ga da ƴaƴansa kusa ko nesa suke nan a madadin wato wannan kungiya jama'atu izalatul bid'a wa iqamatus sunna inda din miki to muna ta'ziya ga iyalan alhaji labaran na mai kana je ga shugaban majalisar gudanarwa na izalatul bid'a wa iqamatus sunna na jihar Kano kuma shugaban malamai alhaji Muhammadu Sani Bichi da shi marigayi shugaban gudanarwa alhaji labaran na mai kana je ga da directing yan agaji a tuna mun sunansa alhaji Isma'il Abubakar haka na tafi da su gaban mai girma gwamnan jihar Kano Dr. Ganduje na gabatar da su na cito ga wakilai na a jihar Kano na wannan kungiya in ba a manta ba ya kuma karba da sunan Allah hano biyu kuma duk rahotannin da suke bani ba a sami tuka da warwara a tsarin ba to shi ma na yi masa wato ta'aziyya ta wa'annan abokanan aiki na daga addini na musulunci a wannan jiha ta Kano da kuma jagorori na wannan jiha gaba daya a matakin gwamnati a matakin masarauta a matakin attajirai abokanan aiki nasa da yan siyasa da ɗaiɗaikunmu duka
muna yi muku ta'aziyya. To wannan ta'aziyar kamar hannun karba ne hannun mayarwa. Tun lokacin ake ta buga waya daga kusa da nesa musamman jihar Kano da sauran gurare zuwa nima ofishi na. To na karbi wannan ta'aziyoyin da sunan Allah. Allah ya hada mu cikin lada na bayar da wannan haƙin na yi wa junan mu ta'aziyya lokacin da aka yi wa mutum rashin makusanci. Lallai dai ni na san irin jinjikin da na yi ya kai jinjiki, amma kuma alhamdulillah ala ayi halin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ajaban li amril mu'min inna amrahu kullahu lahu khairun wa laysa dhalika li ahadin illa lil mu'min. Akwai abu mai ban mamaki da kayatarwa li amril mu'min, ga al'amarin mutum mai imani. Allahumma ja'alna minal mu'minin waj'al ahlana minal mu'minat. Yace inna amrahu kullahu lahu khairun, lalle al'amarin mai imani gaba dayansa lahu ga mai imanin khairun, alheri ne. Allah ka sadda al'amuranmu ya zamanto alheri ne na duniya da na lahira. To ba a wani banza sai da manzo sallallahu alaihi wasallam ya faɗi dalili, yace walaysa zalika li ahadin illa lil mu'min, ba wanda duk juyin da ta juya sai mutun yayi nasara a bayi ba mai samun wannan irin ta goma shi daga Allah illa lil mu'mini, sai ga mai imani sawa'un da namiji ne ko diya ta mata. Kana iya cewa to ai lamirin na da namiji aka fada eh dan shine shugaba ya hada duk da mace din. Ina sabatu sarra'un shakara fa kana khairan lahu, in abu mai faranta rai da yalwa da walwala na alheri ya samu mai imani, to ba girman kai ba cika baki ba raina kowa ba rowa. Shakara sai wa Allah, shukura ya gode wa Allah dan ya yadda Allah ne ya bamu, ba shirka ba almara ba kokwanto. Zai yi kyauta, zai yi sadaka, zai yi tafarilla da tasunna, zakka, ciyar da iyali da tijawa da ƙarfinsu ya raunana a rayuwa saboda yau da gobe da yara ƙanana da haɗo kan mutane. Shukura ce ga Allah, mutum yawa mutane sanadin inda za su kwana a samunsa. Shukura ce ga Allah, duk mai imani yana wannan. Mutum ya zamanto da shi za a yi shawara yadda al'umma za ta ci gaba a fagen ilimi, karatun alqur'ani, karatun hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ilimin fiqihun musulunci. Mutum ya zama da hannunsa ake shukura ce ga Allah, rike mata da ƴaƴa akan gaskiya da rukun amana da tarbiya da ladabi, kamar yadda shugaba ya nuna ƴaƴansa duka ya sa sun yi karatu har da alaran mu'min. To sai Allah ya daga darajar bawan Allah nan ya karɓi rayuwarsa ranar juma'a din. Akwai bayanai na dace ga mai barin duniya ranar juma'a ba ɗaya ba ba biyu ba. Allah ya ba shi ikon azumcin Ramadan, shi kuma bayanan wanda Allah ya ba shi dama ya azumin Ramadana. Nemomin da fa'idojin Allah kaɗai ya sani, Allah ka sa mun rabauta da waɗannan. Sannan umura da Ramadana, Allah ya ba shi iko kuma ya je ya yi da addu'o'in da ya yi da sauran musulmi duka suka yi. Allah ya karɓa, Allah ya ba da lada. Sa'ilin nan ya gama kuma bai manta da gida ba, ya juyo zuwa dawowa gida tattakin da ya duk akwai lada kuma godewa Allah ne. Don wayansu da sunan umarar za su je su kakare a yi ta fama da su. To sannan
yazo dab da inda zai cimma ajali sannan kuma daga cikin abinda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna wanda ya bar duniya ta hanyar ya mutu mabutunan mai ciwon ciki shi ma shahada ce to Allah ya rabautar da shi da wannan to sannan gashi kuma duka abokanan hulɗa mun taru muna cewa mutumin kirki ya koma ga Allah mai gaskiya ya koma ga Allah mai daura gindi ai wa'azi ai karantarwa ya koma ga Allah wanda ya amfana al'ummarsa ya koma ga Allah wanda ya gina masallatai ya koma ga Allah wanda da shi ake yin shawarwarin daga addini mataki bayan mataki ya koma ga Allah ni kuma na san ba so ɗaya ba ba so biyu ba yakan tashi takanas takano yaje sami na hagida mu tauna da shi cikin abin da muke taunawa wallahi da yawa akwai mas'alar masallacin nan da makarantun ku na unguwan nan da lura da harkokin maluma da wayanda yake ce ai hatara kasu kawo wa masallaci ko karatu cikas duk akwai ni na san wannan shugaba ma ya san wannan to kuma insha Allah yadda ya zo ya aikin nan na Allah to jama'a shugaban malamai shugaba Usman Sani sakatare Mala Ibrahim Alhaji Dante da sauran dukkan mu da Allah ga amana nan jama'a daga cikin abu mai wuya ga yan duniya shine ka bayyana matsayarka ta addini wani yadda ka san hawainiya haka yake rikida in yaje gurin nagari yayi kama da su in yaje gurin miyago yayi ciro ayi banna ba zai ce komai ba amma tsakaninmu da Allah ayi mun san dai Alhaji Labaran na mai kanaje gaba mai boye aqida sa bane ba mai boye addinin sa bane to ba mu san akan abin da yake ba ko mun sani to kar ku zo ku yi kunshi da baraka ku zo ku sa wayanda ba su da matsaya ko limanci ko karantarwa wannan gurin na Allah ne almasjidu baitullahi Alhaji Dan te ku ne anguwa ku ne abokan ayyukansa ku ne da rukun amana da muka san ku muka yadda da ku to da ku gaban malamai ga majalisun kanan dan Allah dan girman Allah ku rike amana ya zama ci gaban wannan gurin ya fi lokacin ma da shi shugaba yana nan kuma daidai wannan lokacin ba yau ba insha Allah za ku samu labarin wanda zai zama madadin sa da ni da ku mu yi addu'a Allah ya dora hannunmu akan daidai Ubangiji ya muku albarka Allah ya jibanci al'amuransa bayansa idan ta mu ta zo mu ma Allah ya mana baiwar cikawa muna musulmi masu imani Ubangiji ya sa mu wanye da duniya lafiya Allah ya ciyar da wannan jiha ta Kano gaba ya ciyar da wannan ƙasa ta mu ta Najeriya gaba shugabannin da Allah ya ba mu tun daga na ƙasa da wayanda za a yi musu naɗe ministoci wai Allah ya hada mu da nagari wanda do ya zo zai aikin Ubangiji ka mana gata ka sa a rike amananmu ka ba Najeriya ci gaba ka kawar da damuwa da matsaloli Allah tabaraka wa ta'ala ka kawo mana ƙarin nutsuwa ta dore mana tun daga duniya har gidan aljanna firdaus da rahamarka to tsakani da Allah kuma na faɗa gaba na gadi ba damuwa dan kun san irin jama'ar da muke cikin wato karba a can headquarter suna tattahowa suna tattahowa nace to man Sa'idu ku zauna muka rabu masu kuma zuwa Jega da sauransu da masu zuwa Abuja kamar yadda kuma kuka yi
muka ce to aje ayi to da Allah wannan mutum ai Allah ya daga darajarsa ai wani ko ya koma ga Allah ma wani sai ya shekara bi ma ka ji labari to amma ku duba yadda duniya ta motsa da rashin bawan Allah nan Allah ya ji kansa Allah ya ji bunci al'amuran sa bayan sa Allah ya muku albarka Allah ya kara muku daraja Allah tsare mana imaninmu da addininmu da dukiyoyinmu da matanmu da ƴaƴanmu da ƙasarmu Allah tsare mana Makka da Madina ya taimaki sarki Salman bin Abdul Aziz da majalisar su ubangiji da inda musulunci yake da jagoranci a duniya da inda mutanen suke son a bude musu kofa su musulunta Allah ka bude wa yanda basu shigo ba zuwa ga musulunci Allah mu da ka ba mu ubangiji ka tabbatar da digadigan mu akan hanyar addinin ka madaidaiciya wa sallallahu ala sayidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin shugaban malamai a sanya wayannan abubuwan nan a television a radio bismillahir rahmanir rahim ka إذ نادى ربه نداء خفيا قال رب إني وهن العظم مني واشتعل الرأس شيبا ولم أكن بدعائك ربي شقيا وإني خفت الموالي من ورائي وكانت امرأتي عاقرا فهب لي من لدنك وليا يرثني ويرث من آل يعقوب واجعله ربي رضيا يا زكريا إنا نبشرك بغلام اسمه يحيى لم نجعل له من قبل سميا قال رب أنى يكون لي غلام وكانت امرأتي عاقرا وقد بلغت من الكبر عتيا قال كذلك قال ربك هو علي هين وقد خلقتك من قبل ولم تك شيئا قال رب اجعل لي آية قال آيتك ألا تكلم الناس ثلاث ليال سويا